بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bayan haka yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina yi mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda yake a tsari, da fara sunana dai Shamsuddin Lawan Yahya, wannan shine cikakken sunana. An haife ni a ranar 17 ga watan 12 1987 a nan Sani Mai Nage da ke cikin garin Kano. Na taso cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ba zan iya cewa ga radda aka sani a makaranta ta alkur'ani ba, da haka tunda ina da yayye, da haka tun da karan fari na wayi gari kawai ina bude ido na gani a makaranta. Ya aka sani ban san wannan ba, don haka makarantar da muka fara yi a nan cikin unguwa take. Akwai Malam Muhammad Sani wanda ya zo daga garin Sokoto, to kusan shi ya fara asasa wannan makaranta. Don haka kai tsaye na wayi gari na bude ido na ga ina zuwa wannan makaranta, wanda har bayan rasuwansa ɗansa kuma Muhammad Murtaza ya ci gaba da gudanar da wannan makaranta. Da haka kusan ita ce makaranta ta farko a tarihi na da na bude ido na ganna a cikinta. Da haka na fara karatun alkur'ani mai tsarki tun daga babbako har farfaro. Na fara da rubutun allo kusan sai da na kai rabi, daga baya kuma sai na ajiye allo na karasa da alkur'ani. Da haka wannan sauka ta farko da na yi ta ne da riwaya ta warshu. Sannan ba da zalika na sake dawowa a karo na biyu, na sake yin wata saukar da riwaya ta hafsu. To kusan wannan shine mataki na farko a karatun alkur'ani mai girma a rayuwata gaba daya, wanda daga baya kuma ba a tsaya nan ba, aka ci gaba da karatu na bangaren tsari. Ma'ana farawa daga firamare na wata makaranta tana nan ana ce mata Mahmud Islamiyya Primary School a shekarar 1992, wanda cikin ikon Allah na kammala wannan makaranta zuwa 1998. haka ya sake bani dama na tafi da makarantar sakandare gaba da firamare wadda ake kira Gamman Arabic College Gwale, GAC kenan, a shekara ta 1998 zuwa 1900 ko kuma zuwa 2004, wanda wannan lokaci na samu kammala karatu na shaidar sakandare. Daga baya kuma na ci gaba da karatu daga wannan shekara a tsangaya ta koyon shari'ar musulunci da aikin lauyanci da ke Aminu Kano nan cikin legal kenan, a shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2006. don haka wannan a bangaren karatu kusan abin da zan iya cewa kenan. Duk da baya kuma an yi digiri na ɗaya a ƙasar Sudan a jami'a da ake kiranta jami'ar ƙasa da ƙasa da Hausa kenan, International University of Africa da cikin ƙasar Khartoum, wanda na fara digiri na ɗaya a shekara ta 2009, kuma cikin ikon Allah na gama a shekara ta 2013. Daga nan kuma na ci gaba da digiri na biyu a wata jami'a ta alkur'ani mai girma wacce ake kiranta da University of the Holy Quran and Islamic Sciences, wanda kuma yanzu a halin da ake ciki ina digiri na uku, kusan na kammala shi. Abin da ya rage kawai shine mataki na aje a yi abin da suke kira munakasha da larabci. To wannan kusan a takaice shine tarihin rayuwa ta bangaren ilimi da kuma abin da shafi alkur'ani mai girma. To abin da ya bani wahala a wajen hadda alkur'ani mai girma, kusan zan ce bana iya tunawa, tun da kazancin shekaru a lokacin yasa bude ido ne na ganni a makarantar, ba san ma san da aka sani ba. Da haka da karancin shekaru matuƙa kwarai da gaske aka samu aka yi karatun. Da haka da wasa haka kamar wasa dai cikin kaddarawar ubangiji aka yi karatun, ba amma san kusan wahalarsa ba. Sai bude ido aka yi ga an samu kai, kusan qur'anin ya samu insha Allah ta'ala. To
gudda na fi jin daɗi a wajen karantawa ko kuma saukin hadda shine gaskiya dukkanin wata sura da take da alaƙa da ƙissoshi ko tarihi da labarai na annabawa, to kusan tana yi min sauƙi gaskiya ƙwarai da gaske. Fara ba tun daga irin su suratu Yusuf, suratu Hud, daga duk wata sura take da alaƙa da ƙissa da labarai na annabawa, to a gaskiya tana min sauƙi wajen haddata. Da za ga wata tun kafin zo kanta a haddan ma kusan na riga na haddace ta. Da haka wannan su ne surorin da suka fi yi min sauƙi a wajen hadda da kuma daɗi wajen karantawa, insha Allah ta'ala. To ƙalubale da na fuskanci a yayin hadda gaskiya ba zan ce akwai wani ƙalubale ba, dan ƙalubalen in akwai ba bai wuce guda ɗaya ba, to kuma wannan kai tsaye ba za ka kira shi ƙalubale ba, da duba a lokacin akwai ƙarancin shekaru, da haka ƙarancin shekarun sun sa ƙalubalen ba ka ma san shi ba a wancan lokacin. Wala ala ƙalubalen guda ɗaya za ka iya cewa, in ma za a iya cewa ƙalubale ne, shine ko ɓangaren takurawa a wajen iyaye, lallai a ga an yi karatun. Duba da yanayi na shekaru a lokacin za ka ga wajibi ne ka tafi makaranta karfe kaza, idan ka dawo wajibi ne ta yamma ka koma karfe kaza, to wannan sai ka ga kamar kai ana takura maka. Sauran yara suna wasa, za ka kai an matsa ma sai ka je makaranta, to kaga wannan kai tsaye ba za ka kira sa kalubale ba. Da haka wannan in ba da akwai kalubale to bai wuce haka ba gaskiya, kwarai da gaskiya. Dukkan nima abin da kake gani dan adam yana iya samu a rayuwa, ko kuma abin da ni na samu a rayuwa, to sanadiyar alkur'ani ne. Da haka alkur'ani ya yi mani komai. Hatta tarihin da na baka na cewa digiri na 1 da na 2 har na 3 ma, za ka sila alkur'ani ne. Da haka sila yin musabaka ne na alkur'ani, wanda sa mai girma gwamna na Jigawa a wancan lokacin ya ba da dama na cewa a tafi ƙarin karatu, wanda na digiri na 1. Bayan digiri na 1 kuma Allah ya kaddara cikin kaddarawarsa na fitar da sakamako da ake kira mataki na 1, first class kenan da turanci, wanda wannan ya ƙara bani dama kuma shi mai girma gwamna ya ƙara mini tallafin karatu a karo na 2 dan in digiri na 2, shi ma abin da shafi dai alkur'ani, wanda kuma har yanzu akan alkur'ani din kuma nake yin digiri na 3 kusan na kammala, wanda kuma cikin ikon Allah sakamakon haka na tsinci kaina a matsayin malami a yanzu, a matsayin malami a jami'a ta gwamnatin tarayya da ke garin Dutse na jihar Jigawa, a tsangaya ta koyo da koyarwa, wanda a yanzu a haliyan yanzu malami ne ni a can wannan jami'a. Da haka dukkanin abubuwan ka kalla, samun aikin da abubuwan sai ga gaba daya sila dai shine alkur'ani. Da haka duk wani abu da zan samu a rayuwa ko na samu, to in ka duba zaka ga yana da alaka a je a dawo, sai ka ga alkur'ani kusan shine abin da yake baka sila, yake ƙara buɗa maka haske a rayuwa. Don haka alkur'ani ya samu haske a rayuwa fiye da yadda zan iya faɗa. Da haka ba zan iya faɗar ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya yi mini a sakamakon alkur'ani ba, face dai muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya a farko da ƙarshe. Ubangiji ta'ala ya ƙara mana hasken alkur'ani baki daya. A shawarwari da zan gabatarwa 'yan uwana musulmi, musamman matasa, akan mahimmanci da riko da karatun alkur'ani mai girma. Karatun alkur'ani mai girma, kamar yadda malamai suka yi bayani, wato abu ne mujarrabi, an gwada an gani kuma sakamako ya tabbatar cewa dukkanin wanda ya taso kwakwalwarsa ta buɗe da alkur'ani a karan fari, ya samu alkur'ani, to dukkanin wani ilimi da zai zo masa a baya kan same shi da sauki. Wahalar da sauran mutane suka sha wajen samun wannan ilimin, to za ka ga shi mai alkur'ani ubangiji ta'ala ya sauƙaƙe masa wannan wahalar saboda sila ta alkur'ani. Da haka alkur'ani yana haskaka maka gaba. Da haka malamai suka ce ko da ba wai za ka karanta abin da shafi layi na addini ba, layi na boko za ka karanta, to suka ce idan ka ɗauko wanda yake da alkur'ani da wanda ba shi da shi, za ga a mataki na fahimta da a mataki na gane karatu da kuma fahimtar karatun gaba daya, za ga mai alkur'ani ya bambanta da wanda ba shi da alkur'ani. To kenan ka ka kalli wannan cewa shi alkur'ani gaba daya haske ce a rayuwa, haske ne a rayuwa ta dan adam, a rayuwa ta mutum, musamman musulmi mumini, to ya saka alkur'ani a gaba. Wannan shine abin da zai haska masa nan gidan duniya da abin da zai haska masa gidan lahira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ويكي هوسا سيسن بركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.